Masha Allah, in assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka ta Elmuaz, tasha wadda ta kunshi kawo muku abubuwa na alkhairi wa'anda za a samu abin da za a dogara da kai. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda muka faɗa muku cewa insha Allah za mu kawo muku sababbin tsarurruka wa'anda suke na ci gaba sosai, wanda in Allah ya yarda za mu fara kawo su a wannan channel ɗin mai albarka daga ranar Monday insha Allah zuwa abin da ya sauwaka. Saboda haka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka mai suna Elmuaz, domin mun ga akwai abubuwa da suke ta karaɗe gari, birni da saƙo, wanda magana gaskiya akwai cutuwa a ciki, wanda 'yan uwa da yawa suna kai kansu ga abin inda za a cutar da su. Haka ya ba mu dama, duba da irin gwagwarmaya da muka yi faɗi tashi shekaru da dama, mun san abin da zai zama na ƙarya, mun san abin da zai zama na gaskiya. Yana da kyau a lokacin da za ka yi harkoki na online, to yana da kyau a ce ka samu masana akan harkar, ka yi tambaya a nuna maka, don gudun karkaje ka kai kanka inda za a cuce ka, a cuci 'yan uwanka. Saboda haka akwai duwa da yanzu alhamdulillah muna shekara ce ta web3, misali kaman upgrading ne ake, kun san an fara tun daga a internet, an fara tun daga web 1 web 2, yanzu muna web 3. Kamar misali a network ne, in ce maka kaman da ana GPRS, aka zo 1G 2G 3G, yanzu kun ga muna 4G. So capacity na 4G ba za ka haɗa shi da 2G da 3G ba, kowa san da wannan. So haka capacity na web3 a ɓangaren mu na cryptocurrency da online business, web3 wato tana da ƙarko da lasting fiye da web2 da muka wuce last year. So akwai project masu kyau da za mu kawo muku na web3, waɗanda suke in Allah ya yarda dukkan wanda ya investing a ciki to zai amfana, kuma dukkan wanda ya sa investing a ciki shi ma zai mora, ba za a zo a ji kunya ba. Saboda haka muna gargaɗin ku 'yan uwa, ku daina kai kanku inda za a cutar da ku. Akwai misali ɗaya da zan baku. Duk abin da aka zo aka ce muku sa kaza ka samu kaza kullum, wannan abin sai ka tsananta bincike kafin ka kai kanka ga irin wannan, musamman abin da za ka sa kuɗi a baka kuɗi. So amma idan project ne za ku ɗauko yana jariri, misali token, tunda mu 'yan cryptocurrency ne, kuma kun san hakan cryptocurrency akan ɗauko ɗan ƙaramin coins kai sa aka siye shi, ana kwana ɗaya biyu, wata ɗaya biyu uku huɗu, sai ya zo ya zama ya yi daraja. Daga wannan lokacin in ka ɗauko abin ka siyar, za ka ƙaru. So irin wannan su ne hanyoyi da ake iya bi ake samun kuɗi salin alin ba tare da ka cuci wani ba ko an cuce ka. Akwai kuma tsari na trading da ake yi, wanda in ba ku manta ba mun kawo muku, in kuka duba da wannan channel ɗin tamu a ƙasa za ku ga cewa akwai bidiyoyi irin na trading da ake yi, wanda ake da robot. Amma ku sani trading da robot yana da ƙa'idoji. Kar a tsara maka robot, a ce maka wai robot zai dinga baka dala kaza kullum ka yadda wata da ake maka da robot, wannan ƙarya ne. In dai kasuwa ce ta gaskiya da gaskiya, ba zai yiwu a ce za ka samu kaza kullum ba, sai dai a fita a ga abin da Allah ya yi, in yamma ta a ga me aka samu. So wannan shine dukkanin trading board da muka ɗora a wannan channel ɗin, babu wanda zai ce ma za ka samu kaza kullum, sai dai a hasashe. Saboda haka akwai wasu abubuwa da suke zagayawa, ake
cewa trading ake yi, kuma kai ka san ƙarya ne, ba trading ake yi ba. So in trading kake bukata, akwai trading, akwai copy trading da muke yi a nan, mun ɗora a tana ɗin tamu, za ka gan shi insha Allah ta'ala. Idan ka duba za ka gani, kuma ga number wayar mu nan za mu ajiye, kai ma za ka yi tuntuɓar mu ka samu wasu muhimman bayanai. In ka duba da can ƙasa za ka samu platform kala wanda muka jera sa a ƙasa lokacin ba mu waye ba, muna neman mafita. Idan ka kalli wani tsarin za ka rantse da Allah ba za ta taɓa wayar gari baya nan ba, amma yau suna nan gaba ɗayansu sun tafi. Da yawa kuma sun cutar da mu, sun cutar da 'yan uwanmu. Wannan dalilin ta sa dole ne mu buɗe idon mu san ina za mu shiga, mu san me za mu gaya 'yan uwanmu. Saboda haka 'yan uwa, yana da kyau a kowane lokaci idan za ka investing online, so number one ma gaskiya ka samu guidance. In kana da guidance, in Allah ya yarda, kun san ma rayuwa ko aina ne ma, in har kana da guidance insha Allah ta'ala za ka samu ka ci nasara. Da yawan mu za mu gama a wasu manyan matsayi wanda wataƙila guidance ne ya jaza mana wannan abun. Sanda muna ƙanana, in kai doctor ne, in kai professor ne, in kai pilot ne, in waye ne ma kai, sanda kana ƙarami guidance naka ne, wataƙila mahaifinka ne, ƙanin babanka ne, mai kula da kai ne, shi ya ɗauke ka ya sa ka a wannan layin lokacin kai baka san amfanin layin ba. Saboda haka ka girma kaddara Allah ya tabbatar da abin ka ganka a wannan matsayin. Wataƙila inda ɗaukan kai ya wulla ka a farauta, a can za ka ganka a cikin mafarauta. Kaga guidance shine lamba ɗaya na cin nasara a rayuwa. Saboda haka afwan mafarauta ba yana sukun kuma ne ba, domin ko ina mutanenmu ne, kuma farauta ma na san akwai alkhairi a cikinta, amma dai layi ne kowa da nashi. Kusan abincin wani aka ce gubar wani. Saboda haka a harkar online, in baka da guidance, maganar gaskiya duk kuɗinka za ka zo ka tsiyace. Amma ka da guidance, duk talaucin kan Allah ya yarda za ka tashi insha Allah ta'ala. Saboda haka ku kasance tare da mu a wannan channel ta mai albarka Elmuaz, wadda insha Allah ta'ala za mu fara ɗora muku bidiyoyi masu kyau, masu legit abubuwa wanda ba su kama a cikinsu insha Allah ta'ala. Sai dai kaddara, ita dama kuma kaddara ba za ka iya kauce mata ba. Saboda haka ku biyo mu a wannan channel ta mai albarka, kuma akwai number wayar mu da za mu sa, akwai kuma idan ka mana magana, muna da WhatsApp group da Telegram group da za mu sa ka, inda za ka na tsintar update masu alkhairi masu kyau, wanda za ka dinga karuwa da su insha Allah ta'ala. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Dan Allah kar ka manta, dan Allah, dan annabi, ka yi mun share din wannan channel na mai albarka, sannan ka yi liking, ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa. Ina ɗora bidiyo za a sanar da kai. Ƙaruwarka ce, ƙaruwata ce, ƙaruwar al'ummar mu ce baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum. Naku Elmuaz.